Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan wasu sirrukan Facebook guda biyu wanda ba kowa ya san da su ba. Sirri na farko shine yadda zaka batar da duk wani chatting da kai a Facebook da zarar ka tura. Bi ma'ana da zarar wanda ka tura mawa ya karanta to chat din zai bata bat kamar laya. Dan uwa kaga chat ɗinka zai zama sirri kenan ba wanda zai gani. Sirri na biyu kuma shine yadda zaka sa a ringa following ɗinka a Facebook instead of sending maka friend request. Don haka yan uwa ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi hakan. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Domin ka batar da duk wani chatting da za ka yi a Facebook ko kuma kake a Facebook kana da buƙatar ka shiga Play Store ka yi updating messenger ɗinka. Ma'ana messenger, Facebook messenger. To bayan ka yi updating messenger ɗinka sai ka shiga cikin messenger ɗin. Idan ka shiga cikin messenger ɗinka bayan ya buɗe sai ka nemo wanda kake so ka yi secret chat ɗin da shi. Misali wanda idan ka yi chatting da shi zai ringa bacewa. Misali ga wannan bari shiga wannan. Idan na shiga wannan to sai ka zo ka danna nan gurin. Idan ka danna nan gurin gashi nan gurin kana shiga to ga inda aka rubuta go to secret chat conversation sai ka shige shi. Idan ka shiga to zai nuna maka wuri kamar haka nan gashi nan. To a nan gurin gashi nan in ka danna misali zaka fara saita lokacin da kake so iya adadin lokacin da kake so idan ka tura message ɗin ya bata sai ka danna nan gurin mai alaman agogon nan da ka shiga haka gashi an sa 10 seconds 5 seconds 30 seconds 1 minute gashi nan dai iya second ɗin da kake so kuma iya lokacin da kake so chat ɗin ya daɗe kafin ya bace. To misali ni bari shiga 10 seconds yanzu idan na shiga 10 seconds sai in rubuta misali let me say hi. To idan na tura mai kun gani kirgawa after 8 seconds kun gani gashi nan yana kirga 4 3 2 1 boom kun ga chat din ya bace. Kun gani ba wanda zai ga zai nuna maka haka nan ba wanda zai ga menene ka tura mai koda misali kuma ka tura mata. Sai kuma yadda za ka sa a ringa following ɗinka a Facebook instead of a tura ma da friend request. To domin kai haka nan kana da buƙatar ka shiga Facebook ɗinka bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka idan ya buɗe kamar haka nan sai ka shiga nan wurin option. Kana shiga wurin option sai ka shiga gashi nan settings and privacy. Kana shiga to sai ka ƙara shiga settings. Kana shiga setting sai in ka sa privacy setting gashi nan privacy setting sai ka shige shi. Idan ka shiga to sai ka nemo inda aka rubuta who can send you a friend request gashi nan who can send you a friend request sai ka shige shi. Kana shiga to sai ka mai da shi friends of my friends or friends of friends gashi nan. To in ka mai da shi sai ka dawo sai ka nemo inda aka rubuta public post gashi nan inda aka rubuta public post sai ka shige shi. Kana shiga to sai ka mai da shi public gaba daya. Kun ga anan gurin gashi nan yana friend sai ka mai da shi public, nan gurin yana public ka bar shi a public din shi, nan kuma yana friend sai ka mai da shi public. To bayan ka gama haka nan sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya sai ka zo ka shiga nan gurin profile ɗinka. Kana shiga wurin profile ɗinka to sai ka danna nan gurin option. To bayan ka shiga nan gurin sai ka shiga nan gurin da aka rubuta view as. Idan ka shiga view as zai bude maka gani gashi instead of a ringa turo maka da friend request gashi nan kun gani follow ka gani gashi nan yanzu follow. Yan uwa idan kun amfana da wannan dan Allah ku danna mana subscribe domin mu sanar da ku a lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Ma'assalam.